Hey. Yo, Audio Fly Boys, Inna puto, my niggas sina kalo. Niggas ain't town, se kuzomuji kalo. Gama na muna yiga sina sina ta kalo. Sinji ina kalo kalo suma way kalo. You are dead stupid. No, vamos kata kuzona. Glasswave. You supposed to kill that god before I come. Kodisa, I come and kill it, but y'all know for me, kadi. Student, yes sir. You don't be magana akan addition. Kai ina gani sunan kai mi ala. Ku sa abin da addition. Dan jalabu. Sa. Me age libi da addition. Goma. Goma tara da goma. Oho, ina gano 20 kenan. Sannan ka ji da makaranta a taba mai. Kai, biyar a tara da biyar. Ba malam ba sani ba. My country people. Kowa ya gane? Ku tabbata. Awo. To ma ko ne. Ya tambaye ka. It's you for me. Mala tambaye ta ita ce. Kamar kai yanzu sai ka ga 500 ga kasa kuma da naira 1000. Duk gangame waje guda kenan. Are kuwa. Yanzu kai mala in abin ka fara doka ne wace za ka fara doka cikin. Abin banza. Ka nika ganin naira 1000 ne in ga 500 ne in ga 500 babin naira 1000. Ai wallahi naira 1000 ne ka dauka. Kowa ya ce mai aka mare mu ana zanna lafiya. To ko ba yau ba in ka ga naira 1500 hada su ake a doka a cokali. Ba wai 500 ake doka ba ko a doki naira 1000.